Allahumma duni akasai Allahumma duni ategu Allahumma duni ego kago wani ci da yi Lionel Musa ne mutum maruba kago wani tsoho baba dan tsoho ina ga tsohon nazarin amma bari mu gwada imani sai haka da kuma bai tsallake ba uwarsa ne easy okay every day I'm improving chewa sanu fuskan da aka raina shi yau ya zama ina 500 din da ka taki a ci gaba ne na kama harkoki ina